Kai! Wallahi ni matasa kuna ban mamaki. Wai a ce sallah ta zo ka kasa yi ma budurwarka kayan sallah. Wai kai baka da kuɗi. Kuma cikin anguwarku ga kaji nan suna zagayawa ga tumaki ga 'yan yara ana aikensa da kuɗi. Kai baka san dubarun nan na zamani ba. Ba a gaya wa ɗan yau. Wani an hito amma bayanin yadda za ka yi. Abin kunya gare kuma ta sa wallahi. Sadda ina matashi. Allah dai kyauta. Ai ba wata lalura da za ta sa ni in shiga yanayi. Ina. Sai dai a ci ai sholi ya yi. Kenan sai a buga mu a Haka rediyo. in kana da basira. A kafta. Ranar sallah ba budurwa. Romeo da Julio baka san yadda suka yi ba. Haɗa kai suka yi da soyayya juna komai iya ma budurwarsa. Ta haka nan isa ce zuciyarta. Sai suka yi aure. Ga mai dubara sai iya angara. Ba a gaya wa ɗan yau.